Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Abubakar Usman, Chairman na Tsaro da Sufurin Kiras, Zaria bypass, Kaduna State, Najeriya. Ma'aikatar Kula da Sufurin da Tsaro da Saukalen Kiras da ke bypass Dan Magaji, Zaria, Kaduna State tana godiya tare da girmamawa da jinjina ga shugabannin kungiya masu harkar kiret na zuba tumatur na Najeriya, wato Kiret Dealers Association of Nigeria, bisa ga gudunmuwa da tallafawa da take bayarwa saboda gyara da kuma ci gaban ma'aikatar kula da sufurin kiret da tsaron saukalen kiret da ke bypass Dan Magaji, Zaria, Kaduna State. Karfin gwiwar da ma'aikatar take samu daga Kiret Dealers Association of Nigeria yana ba da gudunmawa wajen rage yawan rashin aikin yi tsakanin matasa da yadda suke yin aiki a ma'aikatar domin dogaro da kansu. Hakika kungiyar masu harkar kiret na zuba tumatur na Najeriya tana taka muhimmiyar rawa domin tabbatar da inganta wannan sana'a duk inda take a fadin Najeriya ta hanyar kula da wurare da motoci da masu jigila da kiret suke tsayawa da kuma wajajen da ake sauke kiret da ɗore. Ƙungiyar masu harkar kiret na zuba tumatur na Najeriya uwa ce kuma jagora ce a ɓangaren da ya shafi sana'ar harkar kiret kama daga kudancin Najeriya har zuwa arewacin Najeriya. Muna kira ga 'yan uwanmu masu sana'ar kula da sufuri da tsaron kiret da saukale da loda kiret na fadin Najeriya da su zama masu kula da lura domin kare lafiyar kiret a lokacin aiki, wato sauke shi da loda shi. Haka zalika mu zama masu sa ido a wajen sayar da tumatir a cikin unguwanni domin banka karɓo pieces na kiret da ake tafiya da shi daga cikin kasuwannin mu. Godiya ta musamman da dukkan shugabanni masu harkar kiret na zuba tumatir ta Najeriya, da direbobi masu jigila da kuma ma'aikata masu saukale da dora shi. Haka zalika godiya ta musamman ga shugabanni Alhaji Kabiru, Chairman Kiret Dealers Association Lagos, Alhaji Yahaya, Secretary Kiret Dealers Association Lagos, Alhaji Sani, Chairman Danjiya Kiret Dealers Association Danjiya, Alhaji Mahmuda Zaria Dan Magaji, Chairman Kiret Dealers Association, Alhaji Rabi'u Osis, Alhaji Safiyanu Oscar, Alhaji Lawan Ɗalibi. Godiya ta musamman ga Jamilu Muhammad, shugaba na sufurin Kiret Lagos, da Malam Hassan, shugaba daga cikin sufurin Kiret Lagos. Muna godiya tare da fatan alheri ga waɗannan shugabanni na sufurin Kiret Dealers Association Lagos, Najeriya. Ni Abubakar Usman a Hausance, Chairman Sufurin Kiras bypass, Zaria, Kaduna State, Najeriya. Muna fatan alheri tare da jinjina ga sauran dukkan shugabanni na masu harkar kiret na zuba tumatir na Najeriya baki daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.